shauki Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Ga mu cikin shauki Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Ga madarar filba wanda kashin ta hannu ya tara Inyasi. Kuna diga mai a baki ba damu bana babu jira Inyasi. Allah ya saukar da abin nema bana ba a bara Inyasi. Ga mu cikin damara rabbi ilahu muna shukura Inyasi. duka al'amura kayi mana yadda muke tabara Inyasi. Bismika sarki sami lissafin salon saki a shirin Inyasi. Ga mu cikin shauki Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Ai shiru na kasa abin zance a cikin magana ga manufar magana Allah ya salata ga dan amina an sabu da tabi ai mabiyansa da ba su kwana bin matsira mushina wajibi ne masana kutuna daga tsaina tsuguna sai na gane makarar magana tsani mai mahaɗa na riga ya haɗa ni da annabi ba wasu wasi. Ga mu cikin shauki Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Sansarfar shishigin mashishita na gano a haka sun yi faɗuwar zargin juna ya saka su haka. Inyasi. Kace-kace rigiyar gausi dan masu sadda daga Inyasi. mafaɗa ta baka gonarsu sun yi jini a cika. Inyasi. Allah ya yi masu tafka mai sa kuka ba mafaka. Inyasi. Mu kuma mun musu gwalo muna ta faɗin Inyasi. Ga mu cikin shauki Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Lab na laɓe laɓu ya lullube na ɗagware. Inyasi. Dan dani ne ya ta sani kware. Inyasi. Sani sahun sha'aninka na sassare sabirar tabare. Inyasi. Ta shiga ran tsadare kar ainin a ture. Inyasi. In kwararo kwarare in ba su dukan kwararo da kware. Inyasi. Na gina in su ɗiyas in sa a sahun masana Inyasi. Na rike Adam na bi Adam ga Adam liddarbe. Inyasi. Shi ne ka kallo in ta rikice ko kuma ta kwaɗe. Inyasi. Dan shi kawar ki gyamban ta zuciya ko ya caɓe. Inyasi. Na rabe na gama zaɓe na zaɓe. Inyasi. Sababe a saɓe iya yi mini kurbau na kurɗe. Inyasi. Adamu da tijo shehu uban hadarar mu maso Inyasi. Ga mu cikin shauki Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Kukan daɗi yana ta cina na rasa yadda ni kai. Inyasi. Adalcin Allah ya furci na ce birge ni ya kai. Inyasi. In muka gode gare ya ce muna ƙari gunmu ya kai. Inyasi. Ba ra'ayi sai na tambayi ina ba na ko ni akai. Inyasi. Amsar riki ta kai ce aka bani na saka ya kai. Inyasi. Ashe tun bara akai har ya zuwa bana kai kuji kai. Inyasi. Lallai shehu kawai ya san shehu soyayyar wace ahu da sisi. Ga mu cikin shauki Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Na gaida shehu mai hubari na Abdullahi Tudu. Inyasi. Ba a wanka gaba ga ditar na tsasa a ada gudu. Inyasi. Baban Bello na manzan Allah kam sakalin judu. Inyasi. Sayyidina Asadu na futa toro a ya sanadu. Inyasi. Tsananin zuhudu ga kore kai a biyar ahadu. Inyasi. Shek Usmanu gare muka samu yakinin bin mu agun Inyasi. Ga mu cikin shauki Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Ga mu cikin birnin mujaddadi kai bana ta gwaji kai. Inyasi. Mai tsantsar hidima ga shugaba wanda ya gagari kai. Inyasi. Mai sa ai khairi yayi khairi bai ta faɗan gwada kai. Inyasi. Yadda a sha mu na kai kansu agun su ke ni kai. Inyasi. Mai masaki saka kai wa kaka bani idan na sakai. Inyasi. Mun saki komo mun riki dahir mun bi shi kuma su kudusi. Ga mu cikin shauki Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Kar ku karkaɓe mana masu bakar aniya. Masu biɗin rikici a cikin sufanci dan ajiya. Da na ganin jan yalo bai iya sa wani ja aniya. Masu biɗar haɗiya to bana su aka wa haɗiya. Mai sukar shirya bana an mai matsara da gaya. Mai son kassara jabrin shehu da habshi gashi a yau birsisi. Ga mu cikin shauki Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Bakadire da batija ne asalin su guda ɗaya ne.
Inyasi. Kadangare mai kai ka gaban go cagewa yayi ne. Inyasi. Ko ya cage inda ya cage daga nan ne. Inyasi. Hali kare dai ne mai kuma shi ya bi na gane. Inyasi. Shi ma ya gane har jama'a ma sun gane. Inyasi. Wutar hasada mai ita ta babbake ya zama taki wani jinsi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Hamdan shukuran ba mu da matsala ga mu cikin daula. Mun sakace kuma mun wala a cikin kaunar Allah. Man adali ta zuba gyambogun makiya Allah. Ga masana Allah ya nika kala cikin kala. Banda kana gaula wa ka duni a cikin sallah. Mashishigin sa kan shi shiga sharu ba shanu sababin son sisi. Mun yi tururu kwai da kwarkwata mun yi gaza gazare. Inyasi. Duk mabiya ne mun cika sakkwato don cashe tsadare. Inyasi. Ƙarya ta mutu gaskiya ta fito makiya kuware. Inyasi. Sakkwato ta yi cire suwanniya su take ta jire. Inyasi. Kai dai mun more makiya ne kuma sun yi dare. Inyasi. Barhama ya wanke zuciyoyi masu yawai ta shiga wasu wasi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar Mun haɗu don burin haɗa kan mabiya ramanu duka ba sai yan tijjaniya ba da duk maguda halaka. Inyasi. Mu zamo uwa guda uba guda babu sabal da baka. Inyasi. A tsakanin mu duka balle kin juna ya zaka. Inyasi. Masu jini a jika su tallafi masu biɗan na baka. Inyasi. Mu samu sirrin hibil akika mu kakkaɓe gunzuciya ilbasi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Ni ta wajuna uzuri sanda fahimta ta kasama. Inyasi. Tsuhira ya kai amma wani sai tsalle da tuma. Inyasi. Kar mun zagi da fadaɗi da biɗar rigima. Inyasi. Wani gurin shi zuma wani kuma ya fi kwaɗai garama. Inyasi. In wani kan shi sama ga wani kasiya nemi zama. Inyasi. Mu'amala ta zama haka balle addinin nasi da kiyasi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Na daga halayen gausi uzuri kaunar jama'a. Ga kuma kyautata zato ga juna ga kuma kyan ɗabi'a. Inyasi. Bai cutar ko da wanda ya cuce shi cikin jama'a. Inyasi. Komai zai sana'a bai yi sai bisa bin shari'a. Inyasi. Shehu akwai ba'a ga kuma girmama duk jama'a. Inyasi. Wannan kasur gumin wali imaninsa kawar kake nafsi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Mujahidi ne mujaddadi ne a cikin addini. Inyasi. Mai hidima ne gun manzan Allah ba ji da gani. Inyasi. Biya ga hidimar manzan Allah sai baba ta gani. Inyasi. Tarin ilmaini tare da zurfin imani. Inyasi. Tare da ɗar asani shi manufa ta rahamani. Inyasi. Ya bi ko ina sassan duniya ya dasa alkhairi da asasi. Shi ne mai ban tsoro gun makiya Allah ma'anar shehu. Mai tausai ga masoya Allah ka ji halin shehu. Inyasi. Bayan mace mai karfin hidimar Allah sai shehu. Inyasi. Mai kauna shehu ga manzan Allah sai shehu. Inyasi. Mai jama'a shehu marar adadi zancen shehu. Inyasi. Gashi mutan Sakkwata sun gani ga hili sai masa kafe kwafsi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Halayensa yawan adalci ga ɗamarar niyya. Inyasi. Bai tsoron kowa a cikin aikin islamiyya. Inyasi. Bai kuma fasa kira abi annabi ko ni ta yi wuya. Inyasi. Tambaya ka jiya har Cana har da Saudiya. Inyasi. Afirikiya da dukkanin sassan duniya. Inyasi. Bai da kwaɗai ko wata shakka in har ya fito aikin kudusi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Ya nuna mana ilimi shine jagoran tafiya. Duk aiki na rashin ilimi ya juya mai baya. Inyasi. Mai aiki sai mai hujja hadisi ko aya. Inyasi. Jin daɗi da wuya ba su shagaltar sai mu jiya. Inyasi. Baya biyar duniya biye da ta yi kawa da niya. Inyasi. Shi aka koyi an san bai abu sai a bisa nasi in yasi. Dan
saka masu biyarsa mu zo taro cikin lamana, mu zama abin koyi a cikin kominmu da an nuna, zantuka da mu'amalan mu karfafi san juna, masu bidar magana kar da mu ba su abin magana, kar da mu karya kwana sai bisa doka ba fitina, da an gane mu a gane waɗannan su ne masu bere in yasi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar mu taiwan tasbihi da hailala in mun ka gane, istighfari da salati ga ma'aiki dun mu game, mu ta karatun Qur'ani da muhabba kar mu zame, tamkar masu sune cikin nishadi za mu zame, tufa akwai rame mu je ka anan na tsakar mulume, mu zama abin kallo da abin sha'awa ga dukan jinnun har insi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Na ji kiran majalisa ta sufaye sun ɗau ɗamara, Inyasi. a cikin aikin hidimar Ibrahim suke ta kira, Inyasi. maza da mata yara da manya kar da mu sanya jira, Inyasi. su suka fara kira sai aka amsa babu jira, Inyasi. da aikin karara ana ta yi duk an hadara. Inyasi. Kai Allah dai ya ƙara ƙarfafa duk sha'anin mabiya Inyasi. Na lura majma'ul ahbadi akwai su da nuna sani, Inyasi. ba su kyama a hidimar barhama kowa sun ka gani, Inyasi. bara an ka fara sannan kuma gaban an yi tuni, Inyasi. ya'yan shehu gwani har da muridai ma duka ne, Inyasi. sun zo ƙara tuni dai hidima gun addini, Inyasi. sai na gaida khalifa ma hibbala da wari sugun Inyasi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Gaida halifansa Muhammadu Mahi mai shirya, Inyasi. mai gadon maulana shehu tare da ta'aziyya, Inyasi. Sheikhana Ahmad Tijjani ina ta kastabaya, Inyasi. masu farar aniya tare da yaɗaɗa tarbiyya, Inyasi. masu biyar hanya addinin Islamiyya, Inyasi. yan gadon ilimi da ɗabi'a su suka zama sirrin Inyasi. Na ji kiran sautul Islami yana da ƙara yawa, Inyasi. Maulana Shek Tahiru Bauchi waliyi mai takawa, Inyasi. da Shek Sharif Ibrahim Salihu mufti mai fatawa, Inyasi. manya masu hawa don gyaran sha'una da yawa, Inyasi. ga kuma himmatuwa kan hidimar Allah da yawa. Inyasi. Sun sha sun ba mu ga mu ma mun sha mun daga son Inyasi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Allah ka ji kan khadim Qur'ani masani na tuno, Shek Ishaq Khadimi dan Shek Rabi'u masu Kano, Inyasi. ya kuma bar mana shehu Khalifa na fi'udan masano, Inyasi. hidima ta na tuno ta wuce Sokoto har da Kano, Inyasi. ya kuma bar wani kwado mai hidimar sayana a Kano. Inyasi. Alhaji Abdul Samad da ya zama dan gadin hidimar Inyasi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Manyan baki shehu Laminu jinin Ibrahima, Inyasi. Babul Amni da shehu Zubairu iyayen alfarma, Inyasi. da Zunnuraini kuma Sharif Umar mai alfarma, Inyasi. jikan Barhama jikan Shattijani kuma, Inyasi. ga kuma Sanusi Assani Lamidu magajin son Inyasi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Ba na manci uban majma'ul ahibba mai damara, Inyasi. Alhaji Shattahir Abubakar kun wannan shira, Inyasi. Alhaji Sidi Hamal ma bayis dinai ne karara, Inyasi. ga kuma Rabi'u dan batta mai rubuta al'amura, Inyasi. kan in gaida wakin kwamiti bari in dan ja mara, Inyasi. gama saukan baki ma sai wani hidima a wurin Inyasi. Zakiru Khadimu kan hidimar addini kai gado, Alhaji Aminu dan babanmu waziri na shaidu, tun bara yake yaƙi ya kasa kaji halin gado, har ya zama dodo gun makiya gun Mahamudu, rana ta hudo ina duhu ke kirdado, dan giwa ne Aminu sannu da hidimar al-Qudusi. Ga mu cikin shauƙi Sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi. Ga kuma jikan mujaddidi a gidansu ake samu, Inyasi. albarka ta waliyai kowa ya biya kan samu. Inyasi. Alhaji Sa'adu Abubakar emiyan kasashenmu,
yayi maraba da mu sannan ya yabi halin mu ya zama baban mu da jika ne na uban mu Alhaji Sa'adu Allah da dama kaunar annabi mai Inyasi ga mu cikin shauki sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi Maulana Sheikh Muhammadu mai shehi gaishe ka sarkin kwamitin aikin Maulana mai albarka Inyasi Shehu Profesa Abubakar kundin albarka Inyasi na ya ga waltaska mai babba mu ɗauka Inyasi ya zuba albarka mun sha mun cika kuka Inyasi har da khalifa attahiru dan shehi dallu masu Inyasi ga mu cikin shauki sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi Dr. Aminullah dan Abdullahi gwani sufi Inyasi Alhaji Awwal Abdullahi Rano mai darbe Inyasi Rabbi hayyan mu al'amin mai zance zakaifi Inyasi Alhaji Idris Koko sarkin yaƙi ma'arufi Inyasi ga kuma Alhaji Kabiru ma'azu jodi mafi karfi sarkin yaƙin majalisar sufaye mai hidimar Inyasi na yabi Maulana babana mai mini tarbiyya ko wani kwamiti ya yi bake-bake ya tare hanyoya Inyasi baya jiran sai an ci an gado mai tarbiyya Inyasi jagoran tafiya guna ya kuma zama hanya Inyasi komai zani biya sai yi min izini na biya Inyasi dan shakka da sabon birni musulmi mai hidimar Inyasi ga mu cikin shauki sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi Maulana Ashir Adam gaishe ka nake kai ma Inyasi da Alhaji Ibrahim ya haya tsami yadda lashi ma Inyasi Jani Shehu Sani Awwalu dan gadin hidima Inyasi har da Khalifa Dullu Balarabe ya buɗe yin girma Inyasi kai hadin mamma yawan su ya yawan zuma Inyasi su mahalarta ma ya kirge zai kan kama Inyasi yawan masoya Sheikh Ibrahim sai Allahu da ya Inyasi ga mu cikin shauki sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi ruwar jama'a ta mahi Sokoto ta batse Inyasi gabas arewa kusum yamma bare rana ta hantsi Inyasi kai rage kallo gabo kar da idan kai tattatse Inyasi yawan su babu ga tsaye ko ushiri bai zo ba karantsi Inyasi kwashe gayar latse sai mamaki ya dantse Inyasi ya Allah ka daɗo albarka a cikin masu biyar Inyasi ga mu cikin shauki sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi idan ya kamata na ɗan jabirki bari da amo da yawa Inyasi ga babu basira sai kai fakaran bani da yawa Inyasi Allah izalati gun wanda kawa jama'a da yawa Inyasi nabi mai kowa har da komai har da yawa Inyasi alaye a tawa har da sahabbai ne da yawa Inyasi har tabi'ai da dukka waliyai har Shak Ibrahim Inyasi shehu ga mu cikin shauki sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi ga mu cikin shauki Sokoto na ta ganin jama'ar Inyasi ga mu cikin shauki sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi ga mu cikin shauki Sokoto na ga ta mu ganin cikin jama'ar shauki Inyasi sakkwata na ta ganin jama'ar Inyasi ga mu cikin shauki